baka da aiki sai ya wace kan titi, baka iya zama gida alhaji, ba dole ba? Haba hajiya, bai kamata wannan maganganun su rika fitowa daga bakin ki ba. Haba hajiya. Au, sharri ma nan maka kina alhaji. A'a, ni ban ce haka. Kai kullu haka kake kaman ba malami ba? Ai abin ne dole in yi masifa. Dole in yi masifa, mutane ku rika haihuwa ba lissafi ba sanin ya kamata. Wai waye ne ta oka? Mala Ayuba mana, kina jiwa matar fa ta sake haihuwa ra'ayi biyu yanzu. Kai alhamdulillah. Tagwaye? Kaga abun arziki. To me na alhamdulillah. Ke da zaki Ka san wani abu kuwa? A sai kin fada. Ni ba gida na so mu zo ba. To ina ya kamata a ce mu je? Akwai inda ya wuce mu je hotel mu huta saboda yanayin yanda baka ga yadda rana ta yi min ba? Kin san wani abu? Bai fi yanzu ne mi sallama da ke ma. Domin kin ga yanzu aure zan yi. Dan Allah bana buƙatar kowa ta ƙara haɗa da ki. Ban gane abin da kake nufi ba Habibu. Kana nufin wata zaka aura ba ni ba? Amma dai na san kin san cewa ba zai taɓa yiwa na aure ki ba ko? Domin iyayena ma ba za su yadda ba.